أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu cikin Najeriya da waje, muna yi muku gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na ga ya kamata in ɗan sake ɗan wani ƙarin bayani da fitowa da abubuwa fili bisa ga wani bidiyo da na ga an saka a duniya. Wannan ba ƙarya ba ne, tabbar abin da ya faru gaskiya ne. Sai dai muna sanar da 'yan Najeriya cewa wannan kasin ne wanda aka yi shi ga tunanina tun zamanin Goodluck da kuma gwagwarmaya da aka san mun yi a can baya, sannan kuma ba a Najeriya aka yi shi ba. Sannan na biyu, in aka duba akwai wani yanayi wanda muka shiga wanda ya sanya a gabatar da irin wannan addu'a ko la'ana ga mutanen da suka da ake nufi da ita. Amma sai da yake yanzu an ciro da shi lokacin zaɓe, an fito da shi, shine ya kamata mu gaya mutane ra'ayinmu. Ni a fahimta na farko na kalli wannan abin, akwai magana biyu ciki masu girma, amma ɗayan tana da kuskure. Wadda nake gani akan thawaba shi ne cewa duk wanda bai san Najeriya Allah ya halaka shi. Wannan akwai madogara da kuma dalilai wa'inda suka sa aka yi wannan addu'a, kuma wa'inda addu'a ta shafa ko dai a Najeriya suke ko a wajen Najeriya, an dai gani ƙasa a lokacin da mutane suke ƙirƙiro mana rikicin Boko Haram da kashin rayuka a Zamfara da Borno da Yobe da Adamawa, balma da Abuja kanta. To wannan babu shakka dalili ne wanda yake sa mutum ya yi irin baka addu'a ga wanda ke son ya tarwatsa Najeriya ga baki ɗayanta. Amma lafazin cewa duk wanda bai son shugaba Muhammadu Buhari Allah ya ɗebe mishi albarka, babu shakka tilas mu yadda da cewa an yi kuskure, kamar ni dai wanda duk sanda da yi magana ina ƙoƙari ya zama na akwai wani nassi wanda na dogara da shi wanda zan yi amfani da shi. To amma dai na lura wannan lafazi dai ya zo da kuskure, kuma ina fata mutane za su yi afuwa, su yi haƙuri. Ko da yake akwai dalilai da yanayi a inda aka yi shi da dalilin da yasa aka yi, amma tun da ya fito ya shafi har waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, to dole mu nemi afuwa ga 'yan Najeriya da kuma sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda na zage shi ko kuma na la'ane shi, Allah ya sa ya zama kafara a gare shi, ba azaba ba. To ni ma ina addu'a ga duk wanda muka zage shi ko muka la'ane shi ba bisa madogara da wani nassi mai ƙarfi na shari'a ba, to Allah ya sa ya zama mishi kafara, ya kuma zama dalilin yahi mishi zunubansa, mu kuma ya gafarta mana. A ƙarshe ina dai sake jaddada kirana ga 'ya'yan Najeriya masu tunani da masu ƙaunar ƙasarmu Najeriya, masu ƙaunar barin Najeriya ba a sai da ita ga Turawa ba, duk inda suke musulmi ko ba musulmi ba, ina sake kiransu da cewa ranar Asabar su fito maza da mata kwai da ƙwarƙwata, a zo a kaɗa ma shugaba Muhammadu Buhari ya sake ci gaba da riƙon Najeriya, domin kauce ma masu son su ɓadda ƙasarmu ko su sai da ita ga Turawa ko kuma su jefa ƙasarmu cikin rugujewa. A ƙarshe muna sanar da 'yan uwa musulmi cewa shugaba Muhammadu Buhari ba ya buƙatar sai an yi tallashi, amanar shi ta bayyana, domin muna biye da kafafen watsa labarai da duk shirin da aka yi musamman na Aliyu Mustapha Sokoto da demokaraɗiyya da kuma zaɓe ko naɗi. Duka dai muna bibiye da dukkan wa'annan abubuwa, duka daga nemin hanya
da sauran duka ba wani abu da za a yi a Najeriya face sai mun ayyana lokaci da za mu bibiya mu gani. Amma har yanzu an kasa samun ɗan Najeriya ba ya ɗaya wanda zai kawo mana sata ta zalunci wadda shugaba Muhammadu Buhari ya yi, ballantana mu yi amfani da ita mu juya mishi baya. Ba wani wanda zai kawo magana sai dai kaga akwai alaman kawai rashin adalci cikin lafadin shi. Amma dai babu shakka Muhammadu Buhari ya tabbata ɗan halat, ya tabbata ɗan daura, kuma ya zama mutum gagara madaje wanda ya fito cikin lokacin da ake son duniya, ake son kuɗi, har ma gashi ma malaman ma ana zargin su ma da son kuɗi, amma an gagara a zargi shugaba Muhammadu Buhari da son duniya ko da son kuɗi. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da muke da ya ba mu dama mu rufa mishi baya, kuma mu fito mu yi kira a zaɓe shi ba tare da jin kunya ko tsoro ba, saboda kuma a shirye muke ko da muna bacci a tada mu mu kawo dalilai daga littafin Allah da dalilai na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu yi mana tambayoyi a website din mu cewa mu faɗi abinda Muhammadu Buhari ya yi mana. To ba wannan bagire muke ba, muna bagire akan mai amana Najeriya ke bukata wanda ba barawo ba, kuma jama'a ne suka yi mai shaida, ba mu ne da kanmu muka faɗa ba, duniya ta yi mai shaida. Don haka muna roƙon Allah ya saka kama magoya bayan shi da masu ƙoƙari, saboda shi da dukkan wani wanda yake nufin Najeriya da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi gabaki ɗaya. A ƙarshe ina roƙon al'umma da su dinga kira na suna gaya mini duk wani abu wanda ya shafi wannan abin na aikace-aikace na addini na yau da gobe, inda suka ga akwai buƙatar shawara, akwai buƙatar gyara, muna a shirye muke mu karɓi gyara in muka yi kuskure. Tun muna ƙananan yara shekara 20 da wani abu muka fara wa'azi, kuma an san da ba mu taɓa cijewa ga abin da yake na ƙarya ko ga abin da ba na gaskiya ba. Duk sanda muka yi wani abu aka ce mana ga gyaran shi za mu karɓa, kuma ana iya tambayan malaman Najeriya za su ba da shaida akan tsarin rayuwata. Mu masu karɓar gyara ne, kuma mun gode ƙwarai da gaske da shawarwari da aka ba mu da kuma tunatar da mu da aka yi. Muna roƙon Allah shi gafarta mana gabaki ɗaya. Allah ya kare ƙasarmu Najeriya, ya kare mana shugabanninmu, ya kare matalakamu da dukiyarmu, rayukansu da arzikinsu gabaki ɗaya. Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya sa mu yi zaɓe lafiya, kuma mu ƙare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.